zan iya faɗi na cewa wato cikin darussan da ya kamata mu koya shi ne yana da kyau kowanne mu ya san inda aka sa a gaba, ya san menene kiran malam, ya san inda aka sa a gaba ta yadda ko da an kama ka ne kai kaɗai aka je aka kulle ka a wani waje nesa duniya ko a ƙarƙashin ƙasa ba kowa kusa da kai aka zo aka gaya maka wani abu daban ba wannan kira ɗin ba za ka ce ƙarya ne, ko da an zo an ce maka ne malam ne yake yanzu ka miƙa wuya ga azzalumi za ka ce ƙarya ne. Wato ya kamata kowanne mu ya zama haka nan yake, kuma da ce haka nan muke ko da ba ruɗe ba lokacin waƙiya da ba wani wanda zai ce kada mu ba da jini dan zai san cewa mu za mu kowanne mu ya san cewa dama menene malam ba ya ce idan ba za mu ba da jini ba mu tafi ba kun manta kafin waƙiya da akwai lokacin da malam yake suna kokarin su yi kisa ne, yana ba su abun nan suna ba mu tsoro da kisa, to shi ma yanzu yana ba mu tsoro cewa wanda bai shirya ba da jini ba to ya tafi ya bar mu. Har shahid Shafi'u Kazaure ya sa a waken shi, in baka san wannan ba ka je ka ƙara saurari jawabin da malam yayi sannan ka saurari rima waken da Shafi'u Kazaure shahid yayi, za ka ji ya ce wanda bai shirya ba da jini ba to ya tafi ya bar mu. To da haka nan ne dan Allah ya kamata ka wani ya zo ya ce maka ya baka tsoro da ba da jini, dama an ce ba za ka ba ko a yanzu ma duk wanda ya san shi ba da jini yake ba ya tafi ya bar mu. Sai dakewa a kan wannan hanya ne, don haka duk wanda yake son ya zubar da jini mutum ya zai zubar. Ba za abinda kawai kusan za mu yi nasara, kusan abinda ya sa za mu yi nasara ko an zubar da jinin mu ne masu nasara. Kusan abinda ya sa za mu yi nasara don mun dage wato mukawama za mu yi, ba za mu taɓa rabuwa da wani. Wannan shi ne zai sa mu yi nasara, amma zalimi zai yi bakin ciki a lokacin da ya zubar da jinin muka rabu da wannan duniya ɗin, zai yi bakin ciki cewa ba mu sallama mishi ba. To rashin sallama mishi shine nasara, shine nasaran da Imam Hussein ya yi ake cewa nasaran jini a kan takobi. Kun san nasaran ba abin da aka yi ce za a yi, Imam ya ce a zo a yi ba zai musu saranda ba, don haka ya bar su da wannan bakin cikin, kuma har yau suna wannan bakin cikin. Wanda suka mutu sun riga sun mutu a zalimai da ke duniya kuma suna nan suna bakin cikin bai sallama musu ba. Sannan kuma duk wani wanda ya take ya bi tafarkin Imam Hussein azzalimi zai ta bakin ciki ne, shi abin da yake so yadda ya rabu da Allah yana son kai ma ka rabu da Allah. Amma idan ka dage kace kai ba za ka rabu da Allah ba, duk abin da za a yi da kai kace ba za ka rabu, yana bakin ciki kuma da bakin cikin zai mutu. Wannan kenan. Kuma sannan a cikin maganan da yake faɗi yana cewa mutuwa ba ai ba mutuwa bane. In kana son ka rayu har abada, ka san abin da za ka yi to ka yadda a zubar da jininka. Kana barin duniyan nan ko za ka je ne ka yi wani waje inda kawai ba wani abin da za ka gani sai farin ciki har abada, kuma ba za ka mutu ba. Wato za ka yi ta rayuwa ne sai ran da Allah ya nufi kida a tada kiyama, tun da ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, a lokacin ya dauki ranka yana daukar ranka kuma ba za a dade ba an yi kiyama da aljanna na jiranka, dama daga aljannan ka fito in kai shahid ne. Kun lura da kwanci, don haka in dai ba ka son ka mutu ko kana son kawai ka ji daɗi, kuka yanzu ba gashi nan muna fama da zufa da mene to in ba ka son ka yi fama da wannan, har na kan roki Allah in ce Allah ka kai ni inda zan bauta maka bana jin tsoron wani azzalimi. Kun san ina ne wannan? Idan na zama shahidiya, idan na je zan kila ma yi shekara 1000 ina sujada, kuma bana jin tsoron wani azzalimi ma zai yi wani abu. Ba kuma zan gaji ba, ba zan ji yunwa ba ta ina kan ci abinci. Tunda an ce shahidi ana ciyar da shi ana shayar da shi, ba mutuwa yayi ba. Kun ga in kana son inda zaka je yanzu, kaga kana son ka yi tahajjud, ka gaji, kana ba son ka yi bacci, dole ka yi bacci. To in ka zama shahidi za ka je wannan wajen tun kafin ma a yi tashin kiyama, za ka je inda za ka ji daɗi, ba wani bakin ciki, ba gajiyan da
same ka. Don haka abin da ya hau kanmu shine dagewa, wannan kenan. Sannan ina son wani darasin da na ce zan faɗa wanda mai yiwa ni ne ya kamata in faɗa, shine lalle 'yan uwa ba ƙaramin waɗanda suka yi ta shirme lokacin waƙiya, ba ƙaramin cutar da jagoranmu kuka yi ba. Dalili abin da ya fi sanya mana baƙin ciki a lokacin shine abubuwan baganiyan da muka ga 'yan uwa suke yi, ba abin da azzalimai suke yi ba tun wai sun kawo hari sun kashe dubbannin 'yan uwa, sun kashe mana yara a gaban idanmu sun yi wannan, ba shi ya dame mu ba. Abin da ya dame mu shine baganiyan da wasu suka yi ta yi, suna kokarin kora mutane daga kan hanyar Allah. Sannan kuma abin takaici sauran amawan 'yan uwa sai suna biye da su, tunda ko a group ne lokacin mun samu waya ta ɓoye, ko a group ne za ka ga wani ya faɗi shirme sai ka ce ai kowa yana ce wai kayi daidai, in an san waye faɗa kayi daidai. To akan faɗi shirme a cikin group, sai in ce ma malam wani ya ce kaza, sai ce ki ce kaza ne, ina ce kaza sai su yi ca a kaina, tunda ba su san wa ke magana ba, sai su yi ca a kan da. Akwai wanda ya ce wai to abin nan maimakon wannan guntantakin rubutun da kike yi ki fito akwai ka fito mana ka yi dogon rubutu, ka yi rubutu kamar littafi wanda wato shi ya iya rubutun littafi, ni ban iya ba. Abin da kai ce kuma wani abin kuma malam ne zai ce ki ce kaza dai a yi section 'yan uwa su gane ina ya kamata a yi, amma sai ka ga sun yi abin da suka ga dama. Akalla kun ji jawabin da malam ya yi ma 'yan Kano, kun ji malam na cewa Dr. Sunusi wasu abubuwan shi yake ce mishi ga abin da za a yi, amma in ya zo ya faɗa sai a yi mishi ta, dan shi ba babban amir ba ne, babban amir United Coma, kamar yadda malam Rabiu da yake ce mana akwai wasu manya, to kamar shi ba babba ne a yadda su, kuma lallai ba haka nan ba ne, kawai tun da bai bi musu abin da suke so ba ne shi yasa. Inda ya ji abin da suke so da ba wanda za su girmama in ba su ci ba. A lokacin da malam Ture ke wannan miliyan tare da mu, ba suna tare da malam Sunusi ba, ba shi ne kamar second in command din shi ba. To amma da yake bai bi musu ne yadda suke so ba, sai zama cewa shi ba su dauke shi a bakin, sai zama abun nan in yayi magana. Kuma na tuna hatta lokacin da muke tunanin mai yiwa za a sake mu kafin 40, farkon 40 da aka yi tattakin 40, malam ya ce in har an sake mu zai ce ma 'yan uwa maimakon tattaki zuwa Zaria zuwa Abuja ne. To akwai 'yan uwa da suka yi ta magana a zuwa Abuja aka yi musu ca, ko ba haka nan bane? Akwai wasu matasa da suka yi tattaki da tun daga nesa ko daga Zaria ko daga Kaduna aka yi ta musu izgili, aka yi ta musu abun nan, kuma malam ya san ya musu albarka. Kun lura da kwantina? To abin da yasa nake gaya muku wannan a doki darasi, nan gaba kun gane muna iya shiga halin da ba zai yi malam ya ce mana a yi kaza ko kada a yi kaza ba. Mu yi amfani da hankalinmu, ba wani ya zo ya ce mana mu yi abin da mun san ba daidai ba ne, sai mu ce ai dan malam wani ne ya ce, sai mu yi shirme kawai, kuma mu ma dan abin ya dace da san ranmu ne. A lokacin akan ce wai ai na abu ne suna abin da ce ku kyale su kawai, mafi yawan 'yan uwa amawa ne suna abin da su ya dace da san ransu ne, ba wai batun wai har ma mutum ya ce wai sai a malam ya fito abin da sai in malam muna nan akan abin da malam ya bar mu, to malam ne ya bar mu akan musallama wuya ga azzalimai, lam na tusalli amma suka yi ta cewa ke muna nan akan abin da malam ya bar mu. To ku sani ba wai ina nufin malam zai yi ta rayuwa da mu tare da mu har abada bane, ko ba komai shekarunmu ya tafi. Ni ya dinan da kuke ganin shekaru na 63 kuma kun ga ba nan gaba ma 64 ne, kuma tun ina shekara 10 nake wannan harka. Zan ci gaba da rayuwa, malam zai ci gaba da rayuwa, amma ku sani ba a sallama ma azzalimai, ko malam na nan ko ba shi na, ba a sallama ma azzalimai. Inda yau za su inda ma kun gane, kuma kun gane a yanzu marhalan mu ma mu ɗauki kila makami mu yi yaƙi ne bai zo ba. Malam kuma ya sha yana cewa ba mu manta ba mu yafe ba kuma za mu taɓa yafewa ba. In kun ga ba mu rama ba lokacin ramuwa ne bai zo ba. Amma yanzu in abun a ce a kashe mu ko a kashe malam yanzu, wani zai ce mana ai malam ai ba hanyar malam ne bane, ai malam wa'azi kawai yake yi. In marhalan abun na koya musu hankali ai ba za a koya musu hankali ba.
maleji wajen koya musu hankali. Don komi nan idan suka kuskura suka kashe malam to ba zan ce ga abin da zan yi ba. Amma ba wani wanda zai da malam ne dama fa yake ce wanda mu yi haƙuri. Ƙara maki lafiya. Idan yanzu kuka kashe malam ba ka wanda zai ba mu haƙuri. Ko me na samu zan hallaka mutum ne. Don haka sun wawaye ne su taɓa malam. Suka taɓa malam, ni ina faɗi ne don kada wani ya zai buɗe ku kila ma ya zama lokacin bani a duniyar nan. Kada wani ya rufe ku ya ce wai ba hanyar malam ba ne. Ai mu ƴan gane kamar lokacin da ana cewa ai mu a muzahara ma we are peaceful and we will continue to be peaceful. We are Nigerians. We believe in the constitution. Haka na aka ta shirme a lokacin nan. Sai daga baya muka samu hanyar magana da su ƴan uwa. Malam ya ce ki ce musu kaza su daina irin wannan slogan bai dace ba. Ko ba ku lura ba? Ya za a yi ka ce ma a zalimi you are peaceful and you will continue to be peaceful. Ya kamata ka ce haka wato sama nan shi. Mu yan lumana ne kuma za mu ci gaba da lumananci abin da ake cewa kenan. Da Allah zalimin ka ce mishi lumana ne kuma za mu ci gaba da lumananci. Kamar da zai kare ka. Ai ka ce ya zai gunduwa da kai kenan. Yaushe mana ya taba cewa mu ɗan lumana ne kuma har da muna kulama yana cewa su har murama in kun gaba murama ba lokaci ne bai ba kuma ba wanda kun zira mu murama lokaci bai ba kuma alhamdulillah muna da wanda ke nuna mana hanya amma in kuka taba shi to ba wanda zai ce mana ina faɗin wannan dai ƴan uwa ku ɗauki darasi kada wani ya zo ya ku a lokacin ya ce wai ai gashi nan tunda ai malam ya ce mana ya ce lokaci bai yi ba to wa zai gaya mana lokaci a dama kuma da kuka san yana tare da Allah kuma shi ya kira ku zuwa ga Allah shi ne muke fatan Allah zai nuna mishi lokacin da yayi ba wahayi za mishi ba amma in lokacin yayi shi zai amma in suka kashe shi mai fiye tsammani wa zai fiye gaya maka zuciyanka ko ba sai ya kai iyawar shi ya koya musu hankali kawai. Tun yaushe? Salamu alaikum.